Ke kawata ya kusan na dan dai ba ga kuɗi ba. An haɗu wa take so Wai kin ga bikin nan da muka je na kawan nan tamu? Na kawata bikin nan sun san bai min daɗi. Allah ko? Kun ga wani hayaniya wani waye da aka ale su. Ni kawata. Ni sun bani haushi. Ke laure. Laure ke. Kin san shi? Ya ba ina kiran ki kina wani tafiya da Allah. Laure ki sa mana. Da ki kina abin baki gane ne ba. Ban gane ka ba. Baki gane ne ba ni Ban na. gane ka ni na san ka. Turan na ina ce miki laure ki ce mai alobi ki ki ce mai alobi na rantsi da Allah laure in baki ce mai alobi in ba sai na wada rija ba wallahi. Kawata. Mene ne? Dan Allah ce mishi I love you din nan. Kin ga garijiya ce can fa wallahi zai iya je. Ya zai faɗa mana misha. Haka zaka ce ko? Wallahi ba sai na je na fada ba na rantsi da Allah ta zani in fada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa horijiya. Dan ban kawata sai na ga miki nace miki ki ce mishi I love you din nan yanzu ga cikin sanya ya faɗa rijiya. Kawata kawai ki ce mishi I love you. I love you. Dama rija ma da tsawo.